بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور صدق الله العظيم. الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد bayan ka ‘yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu ta kafafen sadarwa muna a nan babban headquarter ta hukumar Hizba da ke zone 1 zone C wanda take da sansani cikin birnin Kwantagora a cikin jihar Niger. Yau muna 9 ga watan Ramadan hijiran annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya dace 1447 wanda yini ne da ya daidai da 26 ga watan biyu shekara 2026. Gani tare da babana kuma malamina Sheikh Ali Abdullahi Taras, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna na farfadar jihar mu ta Kaduna, Nigeria, Kaduna garin gwamna. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da mu baki daya. A bisa munasaba abin da ya tara mu a wannan wuri don mu ga juna, mu yi zumunci da juna, mu gaya wa junanmu kalmomin da zai ƙarfafi juna don a taka tare, mu wanye lafiya tare, mu je gaban Allah cikin farin ciki. Fatanmu
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Malamai masu iya magana suka ce, kai ka ce an baiwa annabawa hoton wasu mutane, aka ce kowane annabi ya yi ƙoƙari ya fidda su cikin al'ummarsa. Da annabin Allah Nuhu alaihi salam ya zo ya yi ƙoƙarin fitar da waɗannan mutane, Allah bai kaddara mai haka ba. Annabawa mai bayan mai, ka take har ya zuwa annabi Musa, har ya zuwa annabi Isa, sun yi ƙoƙari wacan nan al'umma da aka yi masu isharar siffarta ta bayyana cikin al'ummarsu. Allah bai kaddara haka ba. Ashe saboda annabi ne babba, kuma za mu zo a zamani abin nunawa, za a ba mu littafi mafifici. Ashe cikinmu ne Allah ya alkawarin fitar da wannan al'umma wacce take zazzaba, wacce take mai daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara da'awa, ba a daɗe ba sai ga aya tana sauka, tana da ɗauke da aro, tana nuna al'ummansa cewa ita ce mafificiyar al'umman nan, amma idan ta tsayu da aikin hizba. Ma daman ta tsayu da aikin hizba, ita ce maɗaukakiya. Muddin kai ko in kula da aikin hizba, to wannan khairiyar ba nata bane. Alarma kai ne ɗan gari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce kuntum khayra ummati. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummati, ya al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun kasance. La ilaha illallah. Me yafi wannan dadi? Kun kasance khayra ummati. Tun farkon duniya ya zuwa a take zuwa zamanin ku kadai Allah ta'ala ya gaya ma wannan kalma. Ku ne fiyayyar kowace al'umma. Ukhrijat lin-nas, da aka halicce ku, aka bayyana da ku, aka fitar da ku lin-nasi don ku hidimta wa al'umma, ku tsaya tsayin daka don maslahar al'umma ya tabbatu, ku tsaya tsayin daka don mafsadar da zai cutar da su ku kuɗe mata shi. Yaya za a yi haka? Ta ina za a faru? Allah sai ya nuna yadda ake aikin. Ba kai ne da wani za su ce to ku zo mu zauna. Tunda Allah ta'ala ya ce an halicce mu don mu hidimta wa al'umma, ta ina za mu faru? Da an dinga samun gardama, wani ya ce a abin da ya kamata a yi kaza ne, wani ya ce a bai dace da wannan al'umma ba kaza ne. Allah sai ya fitar mana da assignment ɗinmu da kanshi. Allah ma dan maimaita wannan gaba. Ta'amuruna bil ma'rufi. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Abin da ya ba ku wannan siffa ta khairiyya, ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da kyawawan aiki. Al ma'ruf wanda shari'a ta tabbatar, ta buga mai stam cewa shi ne daidai, wanda ƙwaƙwalwa salima idan ta ga an aikata za ta ce madalla. Sannan kuna yin inkarin munkari, wanda shari'a ta ce wannan abin munkarin ne. Ƙwaƙwalwa salima idan ta ga ana yi wata labarin ainihin, ƙwaƙwalwar nan za ta yi inkari ta ce a sha. Sannan ba kuma aikin ne kaɗai za mu miƙe da yi ba. A ce ɗan hizba ko da yaushe yana cikin ɗammara, ko da yaushe yana kaiwa yana komowa, wa zan kama, wa zan tsawata mawa,
wa zan hana shi, wa zan umurta shi ya manta da kai shi. Ayin sai ta ce a'a wa tu'minuna billah. Kun ga anan aka zo wa tu'minuna billah har kullum kuma kuna ƙara imani ga Allah. To babu yanda za a yi imanin ka ya kasance mai inganci sai kana zuwa makaranta. Dan hizban da bai zuwa makaranta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mai hikima na cewa subhanallahi mai zance, zamanin nan namu ya rikici, mabiyin hanya ya karkace, likitan hauka ya haukace. Ɗan hizban da bai zuwa makaranta, bai zuwa ɗauko karatun alƙur'ani, baya bibiyan littattafan aƙida da tauhidi, baya zama yana karanta fiqhun musulunci, baya bibiyan tarihin magabatan shi. Wannan ɗan hizban zai haɗa kashi, ba zai fitar da komai a yanda ya dace. Domin idan kai hudda da jahili, wai wani saurayi ya je wajen budurwar shi, ya yi irin wankan nan na capacity, ya tsaya yana jawabi, can akwai wata mai soya awara a gefe, da iska ya koro iska sai ya kwato yaji, da ya zo saurayi malam da ya shaƙa sai fara atishawa malam, ajere atishim ta tsaye tana kallon ikon Allah. Da ya gama sai mimi da baki ya shafa buɗin shi. Ta ce ai baka ce komai bai ce to me zan ce? Na ce maka ka ce alhamdulillah, sai ce alhamdulillah. Sai ta ce to yarhamukallah. To kun ga rashin zuwa makaranta asiri na tonuwa a inda bai kamata ba. Ye gaba ye baya. To anan watan fata tsaya na jin kunya. Da wani irin ijtihadi ya karfi, kusan me yace? Kawai ya gyara tsayuwar shi malam sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Yanzu idan mutum ya atishawa ya ce aka ce mashi yarhamukallah Allahumma rabbana wa lakal hamd, yake cewa wannan alamun jahilci ya bayyana ke. Dan hizba lallai ka koma makaranta. Aikin hizba idan a wannan ayar ta zo ne a sidan khabar, ga yanayin labarin al'umman da za su kasance suna da khairiyya, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, to akwai kuma ayar da ta zo da sigar insha'i, umurni take badawa. Allah ya ce wal takun minkum ummatun يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Allah ta'ala ya ce wal takun minkum ummatun, lallai a samu wata al'umma ta tsayu minkum cikin ku. Wallahi da a ce al'umman Kwantagora da wannan zambin ba a samu al'umman da suke wa'azi da baki, al'umman da take wa'azi a aikace irin aikin hisba ba, da duk cikin al'ummar ta fada cikin laifi a wajen Allah. To amma kasantuwar an samu wasu irin su malam da sauran malaman mu za su ce haza halalun wa haza haramun. Su kuma ‘yan hizba suna muraƙabar mutane, shin kuna halal ɗin nan kun tsaya akan halal, kun nisanci haram? Kun ga aikin tare ake. Daga lokacin da masu fassara suka ce da bambanci rayuwarsu da aikinsu da masu aiki a aikace, to shi kenan ba a bai cika wato. Da malamai masu fassara, da alarmomi masu jan baki, da ‘yan hizba masu yi a aikace, kamar abinci ne. Ɗaya yana da buƙatuwan ɗaya. Yanzu a ce maka an sha ruwa, matar ka duk yadda ta iya girki, ta yi maka tuwon shinkafa ga yanan fari salmal, ta zo ta ije maka a gabanka, ta yi murfi su babu miya. To ina tabbatar maka lokacin ci sai ka ga kamar ana biya maka wani labari mara daɗi, kana tauna shi malam cakwai malam babu tunadari, amma ta kama maka wani lafiyayyen miyan shuwaka da kifi ko kayan miya a take malam.
sai ka ji ana ran mace Allahu akbar ya gane karatu yace Allahu akbar. To haka lamarin yake tsakanin masu aiki da masu bayani a tare suke. Allah ta'ala ya cewa yad'una ila alkhair, suna kiran al'umma zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna dora umurtar mutane da kyawawan aiki, suna kuma hana su daga barin munana. Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa Imam Muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Me yace a ƙarshe? Wa zalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga abin da in an aikata mutane za su ce an yi aisha, a doron shari'a wannan abin haram ne, a mu'amalantuwa na jama'a wani zai cutu. Manzon Allah ya ce in ka gani ka hana da hannunka, shine ka hana mai aikatawa, ko ka hana da bakinka, ko ka kyamaci abu gwargwadon matsayinka, gwargwadon mahallin abu, gwargwadon yanayi da aka samu yanayi. Malamai suka ce malamai su ne masu hanawa da baki, shugabanni su ne masu ƙarfin iko su hana da rubutu da aiki. A masu rauni ko su ce to zamani ya lalace, Allah ya kare mu, sai su ki abin a zuci. Duk wannan alamu ne cewa akwai alkhairi. Duk wanda bai zama cikin ɗaya daga cikin waɗannan ba akwai matsala tare da shi. Yaushe ne farkon aikin hizba ta fara faruwa? Aikin hizba ya samu asali ne tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne ya fara aikin hizba da kanshi. Kuma kuna da bambanci da za a ce aiki kaza an gano wani bature ne ya shiga lab ya kirkiri kaza ya samar da kaza shine ya zama doka a shekara ta kaza. To ku naku daga mabubbuga ne na alkhairi, daga tushe abin ya samu asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan tashi da kansa ya muraqabar inda ake saye da sayarwa, kayan abinci, kayan hatsi, kayan kaza, kamar yadda daga cikin ajujuwan da ya kamata 'yan hizba su raba ayyukansu a samu wani department na musamman. Shi wannan mai sa ido ne a harkokin saye da siyarwa a kasuwanni da cikin al'umma cikin gari. A samu ofi mai kula da wannan aiki, kuma a samu waɗanda za su mai baya, ba masu sa ido da kwaɗayi ba, ba masu in sun hangi mai balango su fara lashe baki ba, amma sa masu doka in za su shiga kasuwa ya su dan abin da aka sa a fuska, to su sa face mask, ba a ga bakin ba balle a ce ga wannan asa a baki, su rufe bakunansu, su sa bakin gilas, ba a ga fuska ba balle a ce ƙunsa. Idan suka je kasuwa su bi ɓangaren 'yan nama, amma kafin su fara aikin su rubuta takarda, a je a samu shugaban 'yan nama ga takardar mu. Hizba za ta fara aiki a cikin kasuwa, ga dokokin da muke so ku kiyaye. Karya waɗannan dokoki karya dokar Allah ne, wanda ya karya aiki zai fara a kai shi. Daga ciki ku tabbatar lokacin da aka ɗauko dabban nan daga masayarta an kyautata mata ruƙowa. Ba daidai ba ne wai don dabba ba ta magana kaga malam an ɗaure mata wuya, an lankwashe kan malam a haka, kuma wani ƙato ya haukanta ya zauna, kuma ramukan da ake buka a hanyar nan san ta sama ta ƙasa, ta yi shiru kana ta zubar da miyau saboda dai dabba ce ba ta magana. Shi ne za a wulaƙanta rayuwarta a cutar da ita? Idan aka dawo da ita mahauta ko abatuwa za a yanka, in aka sauko da ita wallahi wata kan fi awa ɗaya a kwanci ta kasa tashi, saboda ta ɗauko, an ɗauko ta cikin wani yanayi. Ko da ga mutum ya ɗauko kaza ya riƙo ƙafafuwanta kan na ƙasa,
tana ta zubar da miyau, tana fito da halci, ba wanda zai zo ya ceci rayuwar wannan dabban saboda ba ta magana. Kaddara kai da ka ɗauko wannan dabban, da kai za a yi ma wannan ɗaurewar a ɗauko da haka, za ka lamunta? To a tabbatar da yadda ake yanka dabbobin yanka ne na shari'a. Waye ne yankan? Menene tauhidin shi? Me ya fahimtar shi da ilimin yanka? Komi sai an koya. Na tabbatar in kuka je fareti, idan shugaban yan fareti mai kula da ɓangaren drill ne ya ba da comment, can ana samun wanda ya kuskure daga nesa zai iya ganewa. To in a ɓangaren rawan soja don a samu daidaito da tsinka jini ana iya gane wani ya kuskure, to a wajen yanka ku tabbatar mayankin nan malami ne a fannin da yake. Sannan kuma idan aka yanka, a cikin takardar da za a sa, ku nuna masa haramcin jefa nama a cikin ruwa. Idan kuka shigo kasuwa kuka ga maƙoci ya sa nama a ruwa, yana zuƙar ruwa don ya ƙara kumbura, in an ɗora shi a sikeli nauyin ruwa ya bashi nauyi ba asalin nama ba. Mazaje su ta faɗa da matansu a cikin gida, ya je ya siyo nama da kilo kaza, ashe cikinsa ruwa ne a zankane, an kawo hajiya tana sawa a cikin mai, kai ruwan nan ya kore nama ya lankwashe. Ya zo ya ce naman da na siyo shi kenan, ta ce wallahi tallahi ko ci ban yi ba. Mata bayin Allah, don Allah ku sa ido a wannan. Sannan ku sa ido, akwai masu shigowa da yankakkan dabba daga waje, su ce ai ta kasa ne, a'a za a kawo ne ta kasa a hanya aka yanka. Wasunsu ba amintattu ba ne, wasunsu da wai su hasaran dabbar gwamnati su yanka ta ko ta mutu. Idan suka yanka ta suka ga cewa jini bai fito ba, sai a ɗibo gishiri a barbada a wuyan, ai ta duka har sai jini ya tsatso, sannan a kawo mutane a sai da shi haka. Ku tabbatar duk wanda zai kawo dabba daga waje, kuna da wakilanku daga inda ya ɗauko dabban, a kira waya ko kuma rubutacce takarda. Yanzu mutum zai kai nama daga nan zai kai auna, ga nama ta kasa ya yanka, to sai a samu osin hizban nan ya zo ya ba da shaida, naman nan sai da aka yanka ta ba matacciya ba ce, ga takarda a rubuta daga ofishin hizba. In ka je can za ka saida, ka ba shugaban mahautan wannan takardar, shi ke baka lasisin cewa dabbar ka da ka zo da ita amintatta ce. Kar a bar mutane kowa ya zo da abin da za a rinka da mutane suna ci. Bayan wannan ɓangaren 'yan hatsi, kun ga gishiri, kun ga garin rogo, kun ga shuga, wallahi ana sa musu ruwa. In kuka je masu bincike, ku sa hannu ku can ciki. In kun ji danshi, to irin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwa, da ya sa hannu cikin wani abin saidawa ko ya ji danshi, ya ce me wannan? Sai ne abin saidawa ya fara wani hikimomin magana, ai ruwa ne ya zuba, ai kaza. Manzon Allah ya ce dan ne baka bayyana ba, man ghashana fa laysa minna. Duk wanda yayi algusu, manzon Allah ce ba shi tare da ni. Dan girman Allah, ina zaka je ka nade, wata sama za ta yi maka rumfa, wani gudu za ka je ka sami mafaka in annabi Muhammad ya bayyana ya ce kai ba ka tare da shi. Za ka je wajen wani kansila ne ko wajen wani ciyaman ka ce annabi ya ce ba ruwan shi da ni, don Allah ɗaukanni. Yaya? Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, khalifofi su ma sun ɗora, tun daga zamanin Abubakar, zamanin Umar, har aka zo zamanin da ake cewa shi al-usur al-amawiyya da kuma abbasiyya. Duka su ma har suka ɗauki wannan abin ta zamo a ƙa'ida a hukumance da ake tura mutane su sanya idanuwa akan abubuwa, musamman akan abin da zai kawo maslahar rayuwar al'umma da kuma a tunkuɗe musu mafsada. ‘Yan uwa musulmi, dubi da cewa akwai lokaci kuma ga malam, menene babban aikin ɗan hizba? Babban aikin ɗan hizba shine ku kalli garinku,
ku kalli matasanku, ku kalli al'ummanku. Ibrahim bin Adhama Allahu yarhamuhu yake cewa man ahabba an yanzura ila mustaqbali ayyi ummatin falyanzur ila shababiha, wanda duk yake so ya ga makoman kowace al'umma a nan gaba to ya sa ido ya kalli rayuwar matasanta. Ya ku ɗan hizba, ku sa ido, ku sa kunni, ku yi amfani da intelligent ɗin cikinku da mutanen gari, ku gano suwa suke sayar da abubuwan da ke cutar da mutane, musamman kayan barasa, musamman kayan shaye-shaye. In akwai wani abu da ke mayar da mu baya, wallahi babu kamar kayan shaye-shaye. Kaga yaro malam lafiyayye mai kyan diri, wanda Allah ta'ala ya bashi lafiyayyun gaɓoɓi, amma an lalata mai ƙwaƙwalwa ta hanyar shaye-shaye. Ku sa ido ku gano suwa suke raba wa matasa kayan makamai don faɗace-faɗace. Mai hizba, daga cikin sharuɗan da ya kamata ya kiyaye kafin ka yi inkarin munkari, to ka tabbatar ka gano wannan abin munkarin ne. Kafin ka yi magana, ya zama kai kuma ɗin nan ka nisanta daga barin wannan abu. Ma'ana, kada mai dokan bacci, wai wasu ne suka kama masu shaye-shaye, sai mai shaye-shaye ce, to kai ma ba da kai ake murɗawa ba, ya ce to ba na sa yi lokon ba yanzu. To kada ya zama mai hana laifi shi ma ana samun yana aikata laifin, ba daidai ba ne. Na ɗan hizba ya zama abin koyi a cikin al'ummarsa. Inda za a ce ga ɗan hizba wane nan, to mai laifi ya ji a jikinsa cewa bai kamata a ce wane ya ganni ba. Ɗan hizba da farko, kafin ka fara kama mai laifi ka ce za ka kai shi wajen mahukunta su hukunta shi, abin da ya kamata ka fara yi shine ka zauna da shi, ka fara mashi nasiha. Wa'azi shine na farko, kuma a cikin nasihar taka ya fahimci cewa kana tausaya mashi ne, ba wai ka samu dama a kai shi bane kana gaya mai maganganu don ka more. Akwai saƙonnin da mai laifi zai gane cewa wani tausayi na yake. Mun yi wata shari'a a Zaria wanda yarinya ce, babanta security ne, suna zaune a locus, baban tsohon jami'in tsaro ne. Kun san daga cikin wuraren da kuɗinka inda za ka samu dama kaka zauna a wannan gurin, a ciki akwai locus ko kwatas ko bakin kasuwa ko bakin tashan moto. Sau duk yadda ka yi ƙoƙari sai ka ga taban a cikin 'ya'yanka. Shi kenan wannan yarinya babanta in tafi aiki sai a bar locus daga samari sai mata, ita kuma sai ta ɗauko wani saurayi sai ta shiga da shi ɗakin uba. Aka zo aka ce wa baban fa, idan ka fita ka je aiki, yarinyar nan tana shigowa da samari har ƙalanka. Da uban ko ya sa ido sai gane da gaske ne, fasikancin ma da rashin mutuncin ma akan gadon shi ake yi. Da ya tsawata mata ta ce, ba kai ba tsohon jami'in tsaro ba ne, wa ya san me kai, za ka shiga zamani na. Da ya ji wannan kalma ya ce wallahi ko shi ko ita, dirran da ya ido bi da ita wallahi sai ya harbe ta. Ta kuma tabbatar da cewa zai iya, sai ta gudu. Da ta gudu sai aka zo aka ba mu labari cewa fa ga abin da ya faru tsakanin wani da wance ishi. Sai muka nemi inda take, muka ɗauko ta muka ije ta a gidan wani, shi ko muka neme shi muka ce ya zo a zauna da shi. Ya ce akan me? Muka ce akan yashi. Ya ce ai bata nan. Muka ce mu mun san inda take, za mu zo da ita ranar zama. Ashe wannan information ɗin da ya samu, sai ya zo da bindigan shi cike da bullet, ya ƙaramin pistol haka,
aka zo aka zauna an fara magana an fara tattaunawa da muka fahimci alƙiblar shi sai aka ce to aje a zo da yarinya ta zo tana ɗari dai ta kuma can gefe ta san halin babanta shi muna magana ana tattaunawa can da ta faɗi wata kalma sai ta motso mai ciwo mu dai mun ga yana ta susa tsammanin mu kaikayi ke ji wai ashe so yake ciro bindiga kuma nan saman aljihu Allah ya taimake mu ta tokar tushen bindiga kokari ya ciro akwai wani ustazu shi ashe ya ankare da shi yana ta leƙen shi da dai ga susa ta ki karewa da ya ƙara leƙa sai ga ashe bindiga ce zai ciro shan malam bai wasan lokacin da ya magana wa yace zai ciro bindiga ashe ustazai sun iya kama kwallo da aka yi wani sufa malam aka dajime shi malam sai fara kyarma to daga nan sai ayoyi da hadisai suka fara aiki don ka gane billahi da la ilaha illahu komin kangarancin mutum in ayoyi suka fita kan shi ko in yana da rabo wallahi sai ya sauka da kanshi ya ciro bindigan ya miƙo aka ije ta gefe aka ci gaba da tattaunawa ba su rabu da junansu ba ko ba su rabu da mu a nan ba sai da ya ce har ga Allah ya yafe mata kuma ya gano tun asali laifin shi ne wajen tarbiyyarta ku ce man ɗaya na ƙarshe wani shari'a da aka yi wani ɗan kasuwa ne shi kuma sai jarin shi ya karye sai wani makwabcin shi kuma ya gama aiki a hukumar nefa an ba shi kuɗin shi na kammala aiki sai ce to tunda kai kana da ilimin juya kuɗi na kasuwanci bari in baka wani sashi don Allah ka rinka juya mana in an samu riba bari ka amfana ka san malam ba haushe malam ba kowa bane mai imani da ya da kuɗin nan ya rike su malam ya je kudi ya dawo ya zo mishi da tsaraban jarkan manja da garin rogo da itace ya ƙara komawa ya ɗan zuro da tsaraba da ya je na uku bai ci mishi komai ba ya ƙara komawa na hudu ba maganar riba ba maganar tsaraba aka yi wata 6 shiru in ya gashi sai kau da kai yar asalin mai dukiya ita kuma an sa mata rana shi to bari in duka nesa da kofa bawan Allah ne daman da kuɗi na duk in shirye-shiryen auren yarinyar nan yazo cewa ne da Allah kuɗin nan na lura dai kaman yanzu baka zuwa kasuwa da Allah nan da kwana kaza ina buƙatar su akwai sha'anin ƴata a nan gaba na sai ce ai kuɗin nan sun rushe shi yasa ba ka daina gani na ce sun ne sun rushe ce ta in gaya muku dai a ƙarshe wallahi don ka gane cewa ayoyin Allah suna tasiri da hadisan manzon Allah sun sama da aka zo da su gabanmu muka tattauna muka gane cewa kuɗin nan da suka rushe ba suka ci yayi ba halin yau da gobe ne kawai kuma kowa ya san yanayin harkar kasuwanci musamman a yanzu shi ma wannan yana da gaskiya wannan yana da gaskiya da aka zo aka zauna malam ana masu nasihohi don ku gane yadda ƴan hizba ya kamata su tattauna da masu matsala shi ne kuɗi aka haƙurtar da shi aka janyo mashi ayoyi da hadisai masu nuni ya zuwa samun lada ga wanda ya yi haƙuri akan haƙƙinsa musamman mu'amala ta dukiya ko ta bashi ga wanda ya rasa shi kuma aka juyo ɓangaren wanda ya karɓa cewa ya kasance fa da gaskiyarsa kada ya ha'inci idan ya zamo ba da gaske bane haka ya faru Allah ba zai kyale shi ba da ayoyin nan suka yi tasiri malam mai dukiyar nan kawai sai barke da kuka ya ce wallahi har ga Allah na yafe mishi shi ma ya barke da kuka ce na gode ƴan hizba ku sa hikima wajen isar da saƙonni da sulhunta mutane a ƙarshe ku gane cewa ku ba alƙalai ba ne ku sulhu ne ba hukunci ba sulhu kuke yi ba hukunci ba kar a tura ka wani guri a can kai ka ɗauki hukunci a karmakan lahu wai wani ne ya zo wajen wani malamin maka ana muna karatun zaure sai kalli cikin ɗalibai su ce da Allah je ka saurari matsalan shi da iyalin shi
kawai da ya je ya saurara dangane sai dawo haka gama ce ai an gama kai malam ce me faru ce ya sake ta saki 3 ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na tura ka ne ka ce ya sake ta ko kamar sulhu to kada in kun zo sulhu ka kawai a nuna wa miji kawai sake ta sulhu wa sulhu Allah ta'ala ya ƙara mana alkhairi wannan ya cika samun ido to Allah ya mana albarka Allah ya mana albarka Allah ya mana albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi